Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fata alkhairi. Kamar yadda muka saba muna kawo muku izdar su duk ranar Lahadi da karfe 8 na dare. To yau ma in Allah da ku tara insha Allah za mu suko muku kashi na 51 a cigaban izdar su kenan. Insha Allah a tashar mu ta Bakor TV mai albarka, mai faɗakarwa kuma mai ilmantarwa. Kar ku manta ku ci gaba da subscribing din channel ɗinmu mai suna Bakor TV wacce take da subscriber 560 da wani abu zuwa da 70 da wani abu, domin ci gaba da kallon izaso a wannan tashar tamu ta Bakor TV. Muna ƙara godiya kamar kullum da bibiya da commenting da kuma fatan alkhairi da kuke mana a wannan tashar tamu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai wanda kuka sani dai Umar Hashim naku. Na gode.